in kai nada ko can a baya mulkin sojoji har fagen siyasa na yanzu kafi su tunda bayo kamar kafa waya kasa yan maza gudu su tare ka ko za su kai dubo ya ilahu zai baka nasara wallahi kafi su gaskiya sanan fa kafi su tausayi mulkin ka adalci kari jajircece wace muje adalin mutum ba shi fadu yan maza su bar ja da kai zulum farfesa baba gana zulum ko wace re kashi za ya sha wuya Allah ya kare ka jarumi komai ya same ka bumbani kun ga masu aiki da hankali wanda yafi aiki da lokaci farfesa baba gana zulum ayyukanka bai dai da jahi wallahi ka ajja tarihi a gwamnoni na Najeriya baba gana zulum kai ka shanguya an kai mai hare kuma daban-daban farfesa baba gana zulum wani harin fa sai da ya kai